avoid irin wayannan abokanan idan kina da shi ko wayannan kawaye a cikin rayuwanki, because za su iya cutar da ke a kowane lokaci, ko kuma ba irin mutanen da ya kamata ki kula da su bane ba. Na farko su ne kawayen da kika san cewa suna da hasada. Kawaye masu hasada, you should avoid them, because akwai kana gane mutum mai hasada ba sai wai wani, sai dai in ba ki da lura. Ki zama mai lura, mai sa ido, you should become very observant. Ba wai ki zauna kina zaune da mutum saka ki dauko yadda duniyan nan ki dora ba. Even if you trust somebody, wannan ba zai hana ki sa mishi ido ba, ki yadda ki zama so observant akan abubuwan da yake, so vigilant akan abubuwan da yake miki. Wala body language ne, yanda emotion din shi yake, yanda maganar shi yake, yanda body language shi, yanda zai nuna miki alama. Wata ba ta son ta ga jin daɗi kin samu wani abu na alkhairi, tana da jin zafi a cikin zuciyanta. To ko yaya ne mutum yake ji miki zafi a cikin samayyaki, farin cikin ki, to wannan ba mutum da ya kamata ki ci gaba da hulɗa da shi bane ba. Ko kuma jin zafi, kishi, akwai masu kishi, ba su son su ganki da wata, ki yi kawar da sun fi son daiman kuna tare, ba su son ki kawance da wata, ki yi wani hulɗa da wani sai su bas. To irin wa'annan mutanen gaskiya avoid them, ba mutanen da ya kamata ki dinga hulɗa da su bane ba. Yeah, avoid those kind of people. Hulɗa da su akwai matsala. Mutane na gaba su ne wa'anda za ku ga cewa masu kawo miki gulma saboda su nemi gindin zama. Kin ga masu kawo gulma ko da yaushe su ne duk inda information yake za su je su nemo shi su zo su faɗa miki. Ke kuma ana ki wawancin da tunanin kina tunanin ai soyayya ce da suke miki, billahi yasa duk abin da aka faɗa a waje, duk wani information za su zo su faɗa miki. Ba burgewa ba cewa duk wanda zai iya yin wannan, wallahi zai iya yin komai saboda ya bada information ɗinki. Zai iya yin komai saboda ya bada information ɗinki. Avoid mata masu ɗauko maganganu suna kawo miki don su nemi gindin zama a wurin ki. Ba burgewa bane ba, avoid them. Wayannan mutanen da za su iya cutar da ke at all cost, za su iya. Sai kuma mutanen da za su je su ji ana maganan ki ne, makon su yi faɗa a gurin a bar shi. If you can't fight for me a bayan ido na, don't come and tell me. Ki zo ki faɗa min in zo in je in yi me, in je in yaƙi ko ki tada min da hankali. Ba san kwanciyar hankalinki. Me yasa za su gaya miki? Wata mafa daga ta ga mijinki ya je gurin wata, ko kuma ta hango shi da wata, ko kuma me Allah take so ta faɗa miki. Wata ko da uwarki ne ta hada ku sai ta zo ta faɗa miki. Kef ki zama wa'annan mutanen kin san cewa ba alkhairi suke nema a rayuwanki ba. Duk wanda zai iya ganin banna a bayan idanki har ya zo ya faɗa miki da ya tada miki hankali, bai warware abun ba, ya zo ya faɗa miki, to ke saboda rashin hankali kuma sai ki yadda har ki biye, kuma damuwa ki damu ki acting din da yake so. Those kind of people ba su da amfani a rayuwanki. Avoid those kind of people wanda su ba su da wani buri sai su zo su kawo miki gulma, ko kuma su zo su kawo miki sukan ki, wane ya miki kaza, wanci ta miki kaza, ki je ki yaki ko su sa miki tashin hankali ko kwanciyar hankali. If you can't fight for me, don't come and tell me. Yawa, ke kika ji can da matsalan kin, ana so in ji za a zo a same ni a faɗa musu. Tunda ba a zo an same ni a faɗa mun ba, in dai kwanciyar hankali does not matter to you, you are not my friend. Gaskiya, just go. Akwai lokutan da faɗa min yana da amfani, amma idan abin ya zama habit ne, ki baki da wani sana'a sai ki zo ki kawo min gulma ko ki ta faɗa min abin da ta da min hankali, baki da, you are not important a rayuwa na, I don't need you. Sai mata masu son kai, komai su kyauta ki ba su, duk abin da suka gani su ɗauka, irin su nuna miki ke baki ma san abin da kike ba, komai su sun fi ki bukatan abin nan, ba su contributing komai a rayuwanki. To me amfanin wayannan mutane, me zaki da su? Malama ki tattara su ki ko nemi kwanciyar hankalinki, yafi miki. Tattara su ki ko nemi kwanciyar hankalinki. Sai kawaye masu zargi, masu zato, masu, wallahi irin wayannan mutanen ko ni bana gane su. Ni ga san ji kaman kan nasu ne babu dadi. Suna da zargi, suna da kwankwanto, suna da wani mu'amalat na kuna tare da su amma abu kaɗan kishi ba son su ganki da wata kawar, ko kuma in kin yi wani abu su yi ta kwankwanto, su yi ta zarginki. That trust babu shi, zuciyarsu ba shi da kyau. Kin ga mata masu irin wannan halin ko a gidan miji wallahi ba su zama, koransa ake yi ko kuma su sha wahala a gidan mijin nan, ba su zama. So avoid those kind of people. Da kuma kawayen da bala'i suna so su je private information ɗinki.
waye saurayinki, me kuka yi da shi, waye mijinki, me yake miki, nawa samun shi, nawa samun ki, me ya baki, me ya sai miki, me kuke ci, ya al'auran shi yake, ya sex din shi yake, so nawa kuke yi. So private life din shi, don't want to interfere in your private life. In dai ba ke kika yi niyya kike faɗa ma kawaye ba, duk kawaye mai tambayan ki private life ɗinki, wallahi most of them suna ajiye shi ko amana kika ce ki rike amana, wallahi wai mata da yawa ba san amana ba, kuna samun matsala wannan amanan ke da su lokacin kuna tare, daga zaran kun rabu da su amana ta wuce, shikenan za a yi ta rashin mutunci. Hatta sautiya, phone call, ku zo ku yi ta yi kuna surutai, wai su recording suke kawai su wai for future purpose, wai zai yi amfani nan gaba. Kyaf kiza. To wallahi duk masu inda kika gane cewa kawarki tana da wa'annan halayyar da na lissafi masu tsarguwa, ko wanda tsarguwa la ilaha illallah, avoid those kind people. Ba haka ba wallahi kina cikin tashin hankali. Allah ya